Ɗakin taro na ofishin gwamnan jihar Maradi ya karɓi wani muhimmin taro na wallafa wani kundi da ke kumshe da sakamakon matsalolin da ambaliyar ruwan sama ta haifar a shekara ta 2021 da kuma matakan ɗauka domin kiyaye gaba. Taron da ma'aikatar ministan jinƙai da agaji ta ƙasa ta shirya bisa tallafin ƙungiyar nan ta ƙasa da ƙasa cewa da PAM ya haɗa shugabannin nan gundumomi da magajin nan gari na jihohin Doso, Maradi, Zandar da kuma Difa da matsalar ambaliyar ruwa ta shafa a kowace shekara a cikin Nijar. Malam Habu Musa wani babban jami'i ne a ma'aikatar ministan jinƙai da agaji na ƙasa da ya halarci taron ya yi ƙarin bayani akan manufar taron. Makasudin wannan taro don mu faɗakar da wani kundi wanda ake ce mishi plan de contingence, kenan kundi ne wanda yake fuskantar duka ka'idodin da za a bi don a fuskanci ambaliyar ruwa in Allah ya sa ta zo ta. Kuma bisa kan shi ne muka kirawo prefe muka kira mayor, lalle ba dukansu ba ne amma wayansu ne daga ciki muka kira wanda akasari a jihar su ko a gundumar su akan yi samun ambaliyar ruwa, don su ne muka kira don mu faɗakar da su don saboda in ambaliyar ruwa ta zo ta kenan deja suna da akwai sani a bisan kanya za su fuskance ta. A gefe guda kuma Malam Habu Musa ya yi kira ga mahalarta taron na su mai da hankali ga abin da kundin ya kunsa domin idan sun kuma su wayar da kan jama'ar su da ma kira ga sauran al'umma baki daya. Nan wannan abu ne wanda ya kamata mu san in ambaliyar ruwa ta zo ta me ya kamata mu yi, kuma kamma ambaliyar ruwan ta zo ta mu kasance mun san ke nan gidana ne inda nake ba wani hanyar ruwa ba ne, don kenan wannan babbar disposition ne wanda ya kamata babban abin ga tane mataki ne wanda ya kamata a ɗauka, kuma in hal ba a samu ba aka ɗauke shi kuma abin ambaliyar ruwa ta zo ta kenan kamata a san me ya kamata da gaugawa a yi, da gaugawa in gidan da wuta da kuran a yi sauki a cire tun da ruwa in ya gamu da kuran kenan ambaliyar aikin ashakin he ƙara ci gaba, kenan dandanan a yi sauki a hudda yara, a yi sauki a hudda su daga inda ruwa zai ci su, ruwan wannan da ya je ya yi guje-guje ba a san ba abin da ya kwaso kal a shashi tunda yana tare da cutoci wanda za su iya ba da malati. Yanzu dai fata guda ne na haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin magabata da masu hannu da shuni da kuma talakawa don a samu a ƙaurace ma duk wasu ayyuka da ke iya kawo ambaliyar ruwa ta fannin kula da tsabtace muhalli da kula da magudanin nan ruwa da kiyaye gine-gine barkatai ba bisa ƙa'ida ba. Mamman Sani Abdu, talabijin Hausa 7 daga birnin Maradi, jamhuriyar Nijar.